daga malamin da zai zauna wa mutane tatsuniya, sai malamin da zai zauna yana faɗan saƙon zuciyarsa ga al'umma a matsayin shine malantar, sai malamin da zai je ɗebo waɗansu sunaye ba sunayen Allah ba sunayen manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa jin bakinsa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sunayen kansa, ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana Almahi wa ana Alhashim. Sunayen manzan Allah ne, ba a taɓa jin shi ya faɗi sunayen manzan Allah ba. Ballantana sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne garkuwar wannan al'umma, sahabbaina su ne garkuwar, ni ne garkuwan sahabbaina su ne garkuwar wannan al'umma. Ya ce ran da aka ce bana nan sahabbaina sun shiga uku, ran da aka ce sahabbaina ba sa nan kun shiga uku. Amma ba ka taba jin sunayen sahabbai waɗanda muka shiga uku da ba sa nan ba, sai dai ka je na faɗan waɗansu sunaye cin kasuwar wawaye ke, kuma ka je ka ga an cika a gabansa. Adadin waɗanda za su taru a wani masallacin juma'ar bai kai adadin waɗanda suke gabansa ba. Yana faɗa yana shifta suna amsawa. Cin kasuwar wawaye. Daure ka yi sharing ga 'yan uwa domin mutane su amfana da ilmomin da malamai suke bamu a wannan shafi na AJY Media Da'awa. Wassalamu alaikum.